Kaɗan daga cikin shirin Nana Khadija episode 6. Nana Khadija, ‘yar marainiya, Nana Khadija, ‘yar marainiya. Da kake abu kamar ƙaramin yaro. Shi kenan, yau baka da kuɗin abinci. Ga 50 ɗin nan, kya nemi wani abin da zaki ɗan siya. A'a wallahi ni yaya baran karɓa ba kai ma fa baka ci komai ba kuma gashi baka da lafiya kana buƙatar magani ni gaskiya ba zan karɓa ba ka je ka siya magani saboda bana buƙatar in rasa. Gida an banda abun ka dama tun can munafukai ne suke so su raba da. Kuma ni da kai keep and tire. Wai shin wannan yarinyar tana nan kuwa? Kai yanzu ba za ka cire yarinyar na a ranka ko? Allah uga namiji ne. Namiji. Wani katon zakara na ne uga. Inna lillahi. Wai wace yarinya? Ba dai wannan yar tallan yarinyar nan ba. Buɗe min kofa zan shiga. Ba shi gaba nan. Nana Khadija, ‘yar marainiya, Nana Khadija, ‘yar marainiya.